Bari ku ji abin da Alhikima ya faɗa akan kalamansa da ya yi akan 'yan masana'antar Kannywood a baya. Ya dawo yanzu ya janye wannan kalaman nasa da ya faɗa. Ya ce duk wanda yake a cikin masana'antar Kannywood har in wannan maganar da ta ɓata masa rai to ya yi haƙuri, yana neman gafararsa. Alhikima ya ƙara da cewa wannan maganganun da ya faɗa ba wai ya faɗe su ba ne don ya ci mutuncin wannan masana'antar Kannywood ɗin. Kowa ƙoƙari yake ya ga ya rufa wa kansa asiri, shi ba wannan ne a gabansa ba. Shi wannan maganar tashi suka ɗora ta akan wata manufar da ba da wannan manufar ya faɗa ba shi. Ku ci gaba da bibiyar mu domin mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood har ma da abin da ya shafi ƙasar mu Najeriya. Bari mu sanya muku abin da Alhikima kalamansa da ya faɗa na janyewa akan masana'antar Kannywood. Ina amfani da wannan dama wajen janye kalamaina da kuma ba da haƙuri ga 'yan masana'antar fina-finai na Hausa wato Kannywood. Na yi maganganu kuma zan janye su kuma zan ba da haƙuri bisa wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, maganar da na yi wasu suna ganin ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rara shi ne ya sa ni na yi wannan magana. Ina janye wannan magana da kuma ba da haƙuri domin baranta shi da maganar da na yi, domin maganar da na yi ni na yi ta a karan kaina. Kuma lallai ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rara ya kira ni ya kuma zaunar da ni kuma ya nuna min kuskuren da yake cikin abin da na faɗa. Kuma daman cikar ɗan adam shine idan shugabanka ya ce ka yi daidai ka karɓi daidai ne, idan shugabanka ya ce ka yi kuskure ka karɓi kuskuren da kai. Lallai ya kira ni kuma ya gaya min maganar da na yi tana cike da kuskure, wannan yasa nake ba wa 'yan Kannywood haƙuri da kuma janye maganganuna. Abu na biyu, akwai abokiyar aikina wato Hajiya Aishatul Humaira, ita ma ta kira ni ta kuma zaunar da ni kuma ta nuna min kurakuran da yake cikin maganganun da na yi, musamman akan mai girma MD Alinuhu, wannan uba ne a wurinta a wannan masana'antar. Hallau kuma a cikin masana'antar nan tana da aminai maza da mata wanda suke da alaƙa ta mutunci da kuma mutunta juna, wanda da na yi